Duban je mai kyau. Dan ya wuce kansa a small ya mai kyau goyin ne wai. Wannan sabaran ne ya. Me ne wai ya ce wani? Ya da kura min ne akan wannan dan kilo ɗaya da muka karba na wannan wiwiyin. Dan gusun uwarsa ya karama magana ka fafasa timminsa. Dan durun uwarsa. In ya karama magana ka fafasa timminsa kawai. Ba shi bane wai akan shi ne ke ma magana. Ya karama magana ka fafasa timminsa. Yanzu ya wuya sai yanda za a yi ma wuka wallahi. Sai boss ka mike kwana biyun nan ba kuɗi ba. Kwana biyun nan ba kyau ba fama. Ni kai na naira 10 ne naira dan 10 nan laskan nawa. Sati ki daya dan 10 nan kana gani. Kawo kawai. Yarin sai a kai ka hakuri kawai. Je ku samu maro ne. Ya kaman waya ne wannan yaron nan ba. Kai small je karbo mana waya. Kai Allah ya. Allah ka. Hey, waru, waye ta baka? Waye kwaje wayan ina yake? Suwaye? Suna ina? Kai Allah, zo muje. Kai, ba san waye ni ba ko a garin nan. Muje. Kai, ka daina kuka. Ba san da ni ba ko zo. Ka daina kukan nan ba na so na rantsa da Allah. A ina ne? Kai. Duk wanda ya ware a kibar ransa ma na rantsa da Allah. Kai kwanne yi ma kyau. Me wuce kansa? Ina wayan? Ina wayan? Na rantse da girman Allah ba dan yaku bane. Wallahi dan sheke mutum me wuce kansa. Amma wai ku wai wallahi yaro san kayan ka bane mun sani ba mu kwace ba. To a zauna Sai babba. Waye buge ka cikin su? Waye buge ka? Wannan ne buge ka? Aya ku chama ya ku. Daga markawa ba za su Na yi. rantse da wanda ya sai da wata sararin samaniya. Wani Ba dan chama kuci albarkacin baba kanda ba. Na rantse yana sheke mutum. Haka muka zauna da ku. Addama wani duka. wallahi ban ma san kayan ka bane dama na san Da mun san kayan ka bara mu na ta bashi wata. Na rantse da Allah. Kuci albarkacin asabar yau ne. Girman chama. Na rantse da Allah sarkin dawa da yarinyar sarkin aljanu. Za a daura musu aure ne shi yasa na daga muku kafa. Amma ba dan haka ba. Na rantse ko baba kanda ce na rantse na kare mutum. Shi gene yanzu ya wuce